Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Ashfaya A Zaki Sifawa kamar da ku sani. A satin da ya gabata a cikin shirin mu kun ji irin ahlan da jam'iyyar PDP take kawo a cikin jihar Sokoto, kuma wannan ayyukan da mai girma Matola ke yi ba wai yanzu ya fara ba, tun da yana yi, kuma insha Allah in dai shine akan karar mulki to insha Allah za a ci gaba ganin alharai iri-iri wanda ba taɓa samun su a cikin jihar Sokoto ba da yadda Allah. To jama'a, a yau Laraba ga cikin garin Sifawa wurin gwada da shirinmu na daga titi a shakalo lafiya daga naku Ashfaya A Zaki Sifawa. Malam, ko zai sanin sunanka? Sunana Malam Tukur. To malalla Malam Tukur. Don Allah Malam Tukur, wane ne ake ce ma Haliru Sahabi Sifawa? To a gaskiya malam, idan na ce ma wai zan iya gaya ma alharin da Haliru Sahabi Sifawa yake yi, za mu kwan mu yi murna. To amma zan ba kaɗan daga cikinsu. Na farko, Haliru Sahabi Sifawa shine lamba ɗaya kaf cikin faɗin Sokoto wanda yake kula da marayu da kuma talakawa iya gwargwadon hali. Marayun cikin garin Sifawa suna cin kaza da safe da murice, sa'an nan talakawa su kuma duk wanda ya zo da koke ne, marashi lafiya ne, wanda baya da kudin cihone ne. Sa'an nan ba a ya tsaya ba, ya kula da marasa ƙarfi, samari wanda suke zaman banza ya saya ma wasu mashina, wasu kuma ya saya musu motoci. Magidanta waɗanda ba su da aiki wanda suka iya sana'ar tuki ya saya musu motoci, suna je suna nema, suna samun bakin su na salati. Sa'an nan malamai wanda suke kan tasowa a mataki na firamare ya fi da musu wani tsari, wani part payment wanda yake ba su kafin alamsin su shigo insha Allah. Mai girma DG ba na ya tsaya ba kadai, yana zuwa ƙauyuka yana gyara musu rijiyoyinsu da kuma sauran abubuwa, kuma ya ƙara ma jam'iyyar da ke ciki wato ma'ana PDP ya ƙara mata kwarjini nesa ba kusa ba, inda yanzu mutanen kan faɗin bodin ga yanzu kowa PDP yake yi, saboda irin alharin da yake wa mutane na ƙauye da na birni ko ina an wadata. DG ba abin da mutane za mu ce mai, sai dai mu ce mai Allah ya ƙara buɗi, shi ƙara arziki, shi ƙara wadata. To mun gode Malam Tukur, Allah ya saka da alheri. To jama'a, kun da ji magana da bakin Malam Tukur Sifawa inda yake bayyana irin alharin da Haliru Sahabi Sifawa yake yi a jam'iyyar PDP.